dai suka kone kurmus ko kuma suka mutu sakamakon nutsewa a ruwa a lokacin da suke tserewa hatsarin. Ita gangamin adawa da kasancewar dakarun na kasashen waje a Nijar, abinda suke kallo a matsayin barazana ga 'yancin kasar. Zuwa Afrilun 2013, ministan harkokin cikin gidan Kenya Fred Matiang'i ya ce za a binne marigayi Kibaki a ranar Asabar mai zuwa a gidansa. Ya ce haramcin zai ci gaba da kasancewa har na tsawon watanni 3. Matakin da ya kasance ɗaya daga cikin mafi karfi da Turkiyya ta ɗauka a game da yakin da sojin Rasha suka kaddamar kan Ukraine tsawon watanni 3. Kawo yanzu dai Rasha bata ce komai ba akan matakin na Turkiyya. Shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce babu makawa zai janye wakilansa daga tattaunawar sulhu da shugaba Vladimir Putin muddin sojin Rasha suka kashe ragowar dakarun Ukraine da suka tsare a birnin Mariupol, wanda a yanzu haka yake karkashin ikon su. Zelensky ya bayyana haka ne yayin ganawa da manema labarai jiya Asabar a birnin Kiev. A cikin makon jiya rundunar sojin Rasha ta bayyana karbe iko da ilahirin birnin na Mariupol bayan shafe tsawon lokaci tana fafatawa da sojin Ukraine da suka sha tunga a garin. An saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Yanzu za mu je ga shiri na gaba. Jama'a